wanda ka bata ba tsoro na bi mun. Please subscribe Nigerian Youth Entertainment for new releases. Pro Honk ya ne ya cuce su ne ya ɗanyi kwana biyu kaga ban haɗu ba. Normal fa bro, kasan dai kawai dai ɗan kwana biyu mana ɗan zama area. Saboda kasan area yanzu akwai hayaniya da yawa yaran talakawa wa'insu abu makamancin haka. To ni kasan yanzu bana son hayaniya. To shi sa kana kallon ina ɗan tafiya area cikin gari jare ina saboda gaskiya bana son hayaniyan yaran talakawa shine kawai. Amma kai kan ai har yanzu ina ga muna tare saboda wayansu dalilai. Okay, to ba matsala. I hope everything is normal ko? Ba wata matsala ko? To ai ni na ganin wannan tambayan gaskiya bai kamata kaman ba, dan saboda ko da jiki na ma in ka kalla za ka fresh normal. To kaga wannan ya zama kan cewa ba sai kama wannan tambayan ba. Nake kira na ma fi ko kwanciyar hankali da sauransu. Gaskiya sai mu je ga tambayan ka ta gaban au. Gaskiya kuma ni ma fa bai kamata in yi wannan tambayan ba. Amma ba ni da wata tambaya, wani tambaya ne ma kawai da na ga yayi kwana biyu ba wani kaga dole a dan tambaya ai. Kaga ni na ganin ba wani matsala bane. Kuma ɗazu na ga irin post naku a Facebook ne nace kai da Honk yana nan da ya bada wannan amsa. To mu dai kawai dai muka kalla muka shayar da muka wuce wajen. Wani tambaya ne kuma da kana da muni da mun yi comment, wani irin tambaya ne da har sai mu kaɗai za mu yi comment? Wato the Honk ba kamar yadda ka ɗauka bane ba, amma wato in ce kawai comment za ka yi ba. Wannan abu ne wanda ya faru reality da wani yaron mai kuɗi da yaron gwamnati suka dan samu matsala. To shi yaron gwamnati ya je ga baban shi aka yi aikin mulki. Da aka aikin mulki sai aka dan wulakanta yaron mai kuɗi. Yaron mai kuɗi kuma ya jawo shi ga baban shi, daga nan baban shi kuma ya ce to shi yanzu zai ɗau mataki akan wato gwamnan gabaki ɗaya na jihar. Shi ne yake neman wanda zai iya sheƙe mai wannan gwamnan, zai iya bashi koma nawa ne. Shi ne kawai kowa ya kalla da ya ji wanda ya ce biliyan 100 za a bashi ai bai isa ba waye to shi ne dai kawai dinci wannan da kuna nan da comment ɗin nan naku ne. Ko kun san iya kuɗin da za ku yanke kuma kun san iya wannan ko wanda zai tafi daidai wanda kaga dole ma na tabbatar da za a yi dariya sosai a comment naku. Sai sanar wannan tambayar ta ku ce dan dai kawai ba kwanan ne. Bro, ai wannan shi ake kira da wato good news. Saboda ta ce reality ne. Ai wannan ba wani abu bane ai. Zan yi wannan ai aiki. It's legit to wannan aiki ne. Wannan ba wata matsala bane. Wannan a wani shafi ne kaga wannan ba kuma nake bukata ba wato aiwatarwa ne. Ba kuma nake bukata kaga shi kai ma shi ka ci rubuta musu amma wannan aiwatarwa ne kuma I can do. Zan iya wannan it's not wani abun wahala ba. It is easy and simple. I will cover it. I will cover it. Karka damu wannan ba wata matsala bane. Ya kamata dai kawai dai san ina ne san yadda zan yi shi don abin a fara aiki kawai da kuma waya shi aiki shine kawai. Honk, ban gane me kake kokarin cewa ba. Kana nufin zaka iya wannan aiki? To mene it's normal ai. Ina kallon ba wata abu bane dan wani gwamnati ce me ai mutane nawa muka kai su lahira dan shi gwamnati shi ba rai bane da shi. Ana ai ba wani abu bane kawai ai. Za mu tura shi ne minti nawa ne kawai dai za su yi biya mai gwaɓi to insha Allah wannan ta mu ce. Ga min kawai pejin da ake posting saboda in samu admin ko wanda posting din zai samu ya mu tattauna da akan yanayin mutumin yake mutum haɗu wannan mai sauki ne insha Allah sun samu maganin matsalar su dan za mu kawar da shi. Abokina ma ina ganin gaskiya ka fara zarewa fa. Gwamnati fa ka ce ma fa. Kaje wannan barbadin gawan kama za a samu ne ga security convoy ga ka isa ina ma za ka fara kallon shi ma balanta ma har kai magana wani abu za ka yi mai. Haba ya kamata ka san me kake faɗa. Babu ai shi da kaji yana cewa kono zai bada ai ya san yanayin aiki ya san risks da yake cikin aiki ai. Bai kamata ka yi wannan magana ba in dai ba so kake ka rasa rayuwanka ba. Gaskiya wannan is not the work for you. Gaskiya ya kamata ka duba. Bro ka gane ba wannan duk ba wata matsala bane kawai ka ga mun pejin in za ka ga mun ba za ka ga mun yanzu jin hau na'ura ta wato dai na san duk pejin da ba zai fice nan arewaci ba to insha Allah zan binciko shi nan da mintuna kaɗan za ka ga mun kuma ka ga mun wani kana magana security convoy waye ni duk ba wata matsala bane wai muna da harka da yan kasashen waje wanda suna harkan wifi za su iya amma in so ga baki da Najeriya ma za ta tayar ni ba wani bane abu da ya shafi ne da dan biyan canji ni babu ruwana saboda ni ba da wani bane Najeriya ma za mu yi tara balanta wani gwamna ko wani wannan ni na kallon ba wata matsala ba kawai ka gaya min aiki ne ta samu mun ba za ka gaya min ba kuma yanzu in zan binciko yawa ka gaya min kawai shi to ya na iya na riga na kawo labari kan ai dole in kara sarai na san ko ban gaya ma sai ka je ka binciko Nigerian Youth Entertainment ne ta posta sai ka shiga ka je ka duba amma dai ina mai sake shawartan ka wannan ba wai abu bane wanda mai kyau gaskiya ya kamata ka sauya ka san mu din ko ya zamu gaya ma gaskiya bayan da kai da mu gaskiya wannan ba wani wanda za ka yi da rayuwanka wannan abin akwai 2 weeks a ciki 2 weeks gaskiya ka kiyaye nake ga ya kamata man barka dan saboda wannan na lura kai zaka je ka baro abin da ya bi karfin ka ne wallahi ka ballo ruwan da zaka iya shanyawa dan irin wannan ruwan in kana ballo wallahi ba zaka iya shanyawa ba zuriyan kuma wani sai ya batar da su a duniya
ka bi a hankali. Kai bro kana magana kamar wani wanda bai sani ba, kai ka san fa irin risks ɗin da nake shiga nake fitowa, alamuna ma ba a gani. Balantama dan wani wannan abu da ina kallon bai taka karya ba, bai kamata ka zo kana irin wayannan maganganun ba, saboda ka san fa sai a hankali. To kuma yanzu ka ga wannan magana ni da kai muka yi, to ta tsaya nan. In ba ta tsaya nan ba kai ma cikin aiki za ka fece. Wannan na gaya ma ne. Yauwa kawai wannan magana ni da kai muka yi, kada sake jin ta wani waje. Na sake jin ta wani waje kuma akwai gaskiya akwai gagarumin matsala. Yauwa to shi ne kawai a takaice. Insha Allah zan aiwatar da aiki na successfully. Sannan zan zo same ka. In kuma wannan bakin ka yayi alaikum to nake kai ma wato akwai wani kason ka kenan. Dan saboda zan caji mai gwabi a wannan aikin. Zan yi caji mai gwabi. Wato plus of naira zan caza. Wannan ba wani matsala bane. Bro, ni gaskiya ina kallon anan zan barka. Dan honk ina ganin wannan abin da nake fuskanta kai a yanzu na lura ba za ka fuskanta ba. To saboda haka zan tafi. Ina roƙon alfarma gare ka saboda da Allah duk wani abin da ya faru da Allah ba ka sani ba, dan saboda gaskiya akwai bururruka da yawa da dama wanda ina buƙatan tsayin rayuwa sosai. Gaskiya kaga na lura kai kuma zaka caja min matsala ban shirya in dakile rayuwa na a yanzu ba. Tun a da kana kirana a matsoraci, to har yanzu ma ina son ka ci gaba da kirana a matsoraci ni ne matsoraci wallahi matsoraci ne, wallahi tallahi matsoraci ne, wanda ka bada matsoraci na bi mun